sai da na ce ban isa auren nan ba aka matsa sai na yi. Daman sai na ce muka kada ka saki a ɗaura auren nan kai da kai kunnin uwan shegu ka bari aka ɗaura auren nan to ga abin da ka auro kuma yanzu aka fara. Yadda za ku san da dabara ku samu ku kawo. So da haka nake so da Allah ya bincike kwarai da gaske a gano suwaye kuma me manufarsa. Wani hanzari ba gudu ba. Yan sintiri. Ajikiri kana ina ne? Ina cikin tabo ne da rana kuma sai ga wata. Subhanallahi. Garin ya haka ta faru. So nake ka cika min kuɗi in biya kuɗin filin. Amma ka san fitsarin kwance ba abun so bane. Ko da yake yara suna yi ko damuwa ba sa yi. A damuwa.